gaskiya yanayin azumi da lokacin da ba na azumi ba akwai bambanci gare shi kala daban-daban. A gaskiya wani gami sai ka ga mutum na jin kama wani kasala ko wani abu na yawan ɓacin rayuwa ko tashin zuciya mai duk lokacin da Allah ya sa azumi ya riga ya zo sai ka ga komi yana ɗaya rage ma sanu. Ga wanda ke niyawa wani layi shilo zai nuna bai laya ba don komai don gashi doka bai sani ba ko in yayi kan shi yamma. Amma ni gaskiya wani kenan gaji a jikina inda watan azumi ya riga ya kama gaskiya fi sibillahi lokacin da nake jin kuraji lokacin da nake da power ƙarfi nake ji baya da gaba abun da nake ji da ibada da aikin da nake yi ko ba gaskiya ba lokacin azumi ina jin power sosai ne a jikina da haka nan kuma nake nan ina tafiyar da lamari na ku sike akwai bambanci lokacin da ba na azumi ba da lokacin da ya zamanto na azumi ne mai kuma shi wannan duka abu ne wanda in ka riga ka sa wani abu ga ranka sai ya walshe ka amma duka in ka riga ka mai da komai ga Allah yake komai zaka samu sauki ba tare ka wahala ba gaskiya fi sibillahi akwai dan bambanci me abu ne wanda ya zamanto sai wanda yake da tunanin kwarai da hankali shine ke ganewa gaskiya falala yanzu dai ga shi azumi dan karamin lokaci ne ya rage ni abun da nake nan ga son musulmi mu duka mu yi tawakkali da shi mu sa hannu bi mu rungumi komai mu mayar komai ga ubangiji mu roki Allah ya kawo mana sauki cikin lamarin nan ba kan zuwa ga kowa ba sai masu zuwa suna saida mana kayayyaki da ya fa sauran mutane sai azumi ya sa kai ya zo sai ka gani abun da ya zama to gashi bai tsara ba lokacin da ba na azumi ba me inda azumi ya riga ya kama sai kaga komai ya riga ya tauri sun matse komai suna sama akwai da dama wanda ya zama to su lokacin ne ma kawai hajjar su za ta fara aiki sai an yi sallah an kare sa'an nan ko da abu zai iya sabkowa ya sabko amma da azumi ya fara sikir ne ya kara kuɗi hatsi shinkawa duk dai abin da ya zama to na ɗanyunka ne komai sai kaga yana hawa to mu tsoro Allah mu san komai Allah ne ke yin shi duk abin da ya zama to kace ka taimaka ka yi shi dan Allah za ka samu ladashi mai duk abin da ya zama to ka sa wani sarrai wanda ba dan Allah ne za ka yin shi ba duk abin da za ka iya samu banza ne wannan kiran da nake nan ga yi ga musulmai masu ikirarin cewa su musulmi ne sun imani da Allah sun imani da alkur'ani Allah ne ya sauko manzon shi dan Allah don annabi so mai da hankali su san komai daga Allah yake tuwa ribar da baka samu ba to azumi bai kawo ko azumi ya ka duk abin da zaka iya samu bai sa ka same shi da yawa kuma ina roƙon Allah ya yi muna buɗi cikin wannan wata da kenan zoki hakan ga Allah shi ba mu abin da za a zo mu taimaka ma waɗanda ba su da dan akwai wani baka da amma sai ka gani shi ya sa rawar shi kan cewa kai kayi shi kuma alhali in dai ya zama to ka bashi zuciyarka ne da abin da asirinka ya hika amma da ya zama so sai ya tsoro ne ga rawar shi sai ga a kai kayi shi hali sai zo ya tambaye ka abin da kai kankan ka baka da shi kuma baka iya buɗe baki ka ce mishi baka da dan ko ka ce mishi baka da bai zai yarda ba abin da nake kira ga musulmai kenan da Allah ran nabi komai ya zama to abu gwamnati shi ma ya dibe ya kula da mu ya sa komai da Allah a sassauta cikin wata azumi ba dan kowa ba dan Allah to ni dai da azumi wanda ya huce har ni dai ana samun ni kawo ganin rayuwa ana samun yan matsaloli kaɗan amma yanzu alhamdulillah Allah yanzu azumi ya ga ni ban marmara yanzu azumi ma yanzu ka gane ko dan ko wani wata an ce ana azumi ciki ne akwai lokacin da ga gani wata ya kama ina yin ɗabi ko ɗa guda ko abin saboda ina son ina son azumi ka gane ko to yanzu dai alhamdulillah in azumi ya zaka to ka gani muna samu dai mu yan sayayyan mu abubuwan mu dai na buɗe baki mu sha ruwa lafiya lau kuma gobe mu tashi kuma da kuraji ba mu jin dai wani matsala na komi dai sai dai mu hamdala ga ubangiji yanzu kamar harkar buɗe bakin da jama'a kuke haɗawa ku yi ko wani dabara yake koma ya dace kamar ni dai na yanayi dai ni da yake yin abina in nayi kuma ina samu sun za su kuma wanda ya biyo kawai zai huce ko wane ne wani lokacin ruwa ya kama shi yi mai bismillah ya zo ya sha alhamdulillah dan ni abinda nake yi ma ya huce ƙarfi na ni kadai amma da zuwa nake ina maula inda mutane amma yanzu alhamdulillah canji dai na ga canji tunda dai yanzu na kai azumi ne wannan ga har da fama nake yi ma in nema saboda sai in ba masu azumi ma su ci kuma abin suhur kuma in tadda wasu kuma sun suhur da abina alhamdulillah falala azumi ka samu wannan buɗi falala azumi na same shi dan ni yanzu babu azumi amma yanzu ni ko ma sa ba iya sayan mutum ta karbo ba yanzu da babu azumi amma azumi ya kama alhamdulillah
cikin ubangiji yarda ubangiji Allah falala azumi sai in samu wannan abin gashin nan har in taimaka ma mutane na azumi kawai na yi shi nan ga na yi shi ina amma na ga ina taimaka ma mutane haka ba gida ne azumi mutane har da wasu nuka sai ma galas wasu kuma sai musu tirita ba saboda abin nan saboda dai alhamdulillah ko dai ban da shi yau kage mu da Allah ya riga ba ni dan shi azumi abu ne mai daraja abu ne mai falala daga nan in zaka yi ne kawai wadata ma Allah kawai ka yi shi dan kaga ba ka ci ce a gobe ba azumi banda abin bude baki ko bane Allah nake ba suwa ka gane ko kuma kai ka ka gane ko to bancin nan abinda ke damuwa ta mu musulmi ne kuma 100% an ce mu musulmi ne ka gane ina azumi ga ranga yanzu duk irin ina ta ko da biya in ga mai abinci ta hito ko mai nama yana gashi ko wane ne ko menene in ga wannan yana tada min rayuwa shi kuma ya tana cikin addini tana cikin musulunci ko za ka ci abin ka dai ka koma gehe ka ci abin ka amma wani lahin shugabanni ne ya kamata su tsari in mutum zai abinci ne ya labe can ya abincin shi dan ni na taba yin azumi kasashen larabawa akwai balarabin da ya yi azumi ne ya zo mun ɗauka mu musulmi ne dan su ne muna raguwa saboda mu musulmi ne sai ya zo sai ya ce min dama abokin hira na sai ya ce min ashe mu ko da mun ce mu musulmi ne ashe kasan mu ba azumi ya ga mai abinci ga mai nama ga mai kowa yana tace kaga ko sai ne risa ma yadda zan ce mishi kaga ni wannan bai kamata ba kuma amma wannan lahin shugabanni ne kaga ne ko tunda su ba su himu addini ba wasu himu zama yadda Allah ya yi su haka Allah ya yi mu kenan shugabanni suna kamata kenan su tashi su kama kenan a ce masu abincin nan da ke fitowa waje ko cece nan ake a tsintsauta kan ne ka gane ko amma haka bai dace ba an ce an zo kasan mu da kasan an ba mu azumi balarabe da kanshi wallahi ya ga haka yace min dan ni na ce mu kasan musulmi ne kuma azumi ya kama kuma ya ga ba mu azumi duk so in ce mai hudu na mutane ba yan kasa ne ba naga kuma yan kasa sun yawa ne sai kare ta zai mishi kuma cikin azumi ya dauko azumi na ai kama sai ta domo mun gazance yace mishi ya taba zuwa ko ta wani ko ne yace hannun ya taba zakkuwa yace amma sai ya ga kasan mu ka ba mu azumi ya ga nama ga mai nama ga masu otal kuma mutane ce mai kai sai ce a'a lacijin ne ma mayya ma lacijin da dige mu sai ce ya ga suna cin abinci sai ni ne sama inda zan kwatanta mai haka ne ko ni kana shi ne ce mai to sai ni sama ina magana na baka da gaskiya to mi zan ce mishi mu kuma ta kaddama mu yi sanin Allah mu yi tsoron Allah yanzu ga shi can kasashen alje duk abin da za a yi baka ganin mai abinci waje suna sai kare 4 lokacin sai kare 4 ko kare 5 sa'annan za su fara aikin su kuma abun yana an ruye farto can da kuke abin su ko za su dafa abin su da dafa lokacin shan ruwa yayi sai su yi abin nan amma ho suna ba akwai hon da ba su azumi amma cikin gida suke abin su amma in ka zo suka ce duk kowa shi na azumi to kaga kenan ruhu asiri yana yi kaga ni wannan abubuwa yana samu Allah ko zai saba ko rahama ta yi saboda wannan abu kamar muna abu na kenan wanda ba ruwan ko ibada ko ko izgilanci ne kina shi ka kama da wannan abubuwa sai mu zage wannan ga mu ce Allah ya kaba mu Allah ya wane Allah ya yi mene ne mu koma hanya da wanda zamu abu nan duk wannan abubuwa da muka ja mu kawo musu mu ka kire mu kawo musu a gane ko mun gode barka kai Abu Lawali a matsayin mu na musulmi muna gudanar da azumi shekara zuwa shekara idan muka yi duba ga azumukan da suka wuce kamar idan aka ce an fara azumi wani irin sauyi ko canji ne yake kama rayuwa to assalamu alaikum lalle ni dai a rayuwa ta haka kamar ni ga nawa kawo rayuwa ni ina samun sauyi in azumi ya kama ka kamar misali wata kasala ta jiki haka ina jin ta ko ina samun ta amma in aka ce ma azumi ya kama wannan na bar jin ta ne sai azumi kuma ya kare kaga shi ma wannan kamar yan matsaloli haka irin na dan abin kashewa hakan ga shi ma wallahi dan azumi ya zo ina ganin saukin shi na yi samu ni yanzu haka ma na haisa a ce gobe ma an kama azumi rayuwa ta azumi dan azumi ya zo cikin wannan wata rayuwar da mutum za shi tana da bambanci ga rayuwa ta wancan lokacin da babu azumi shi ne ra'ayi na wajen koshin lahiyar kake gani da sauyi maganar koshin lahiya ita wannan nace maka ni dai nace ma ga azumi na hijin na yi samun lahiya komi da komi
wani irin an gaje da nake haka da sahi ko ina zaka ina zaune in babu aiki ina kwana, amma da azumi ya kama shi kenan. Ni yanzu ga azumi na yi sai in na zo kasuwa in samu aikin da zan rika yi har rana ta faɗi. Sa'annan na hijin kura jama'a ga jikina. Abin da yasa yanzu ni an azumi da ka san ita ta ba ta wani abu ce. Yanzu in mutum kana cikin mutane hakan ga zamne kamar irin matutuwan da aka yi dai na abun gashi haka, ni ina iya kunna da ta ji ko ina kunna ta amma ba ma ko ni ko ba ga azumi ba ina kunna ta amma ba cikin mutane ba. Amma yan azumin ne ya kama kaga ina cikin gidana zaune tare da iyalina. Yanzu haka ni habita yanzu ina da iyali amma babu ba sai ina santawa ban yarda an kunna ta ba cikin gidana. Kuma kaga in ne abun gashi in na sha ruwa in aka yi sallar nan ta abun gashi ta asham a ƙare na koma gida na kwanta ina babu zancen shan taba garan. Kuma in suhur ya kama babu zancen in kunna taba ina azumi shi na ya shi ƙare ni ban kunna ta ba. Amma in ba ga lokacin azumi ba kana a wannan kai kuma ko da yaushe da na lalaba na ji babu ko da sai in dai na akwai mai toba jiki na sai na ɗauko ta na abun gashi sai na ɗan kunna ta. Wallahi azumi ita ke sawa in bar sai ya ƙare ban sha ta ba. Kuma wannan ɗan damuwa ta rashin dala ta menene duka yan azumi ya kama wannan sai ka ga Allah yana koro maka wani abu mai sauki haka kana yin kai azumin ka da sauki ka ƙare sauƙaƙe ba bisa ga wata matsala ba. Wanda matsalar ta ba akwai wata matsala da gare ka wadda mai azumi ya zo ka ganin ta kau. Sai irin waga ta zahi shi kuma zahi ka san wani bi rashin ci ne ke sa shi ko. To ita irin wannan ma ita ma ina ganin ina samun sauƙin ta wannan kamar in dai azumi ya kama maganar zahi dai irin wangar aka ga maganin zahi da mina ne a'a ni da azumi ya kama shi kenan maganin zahi na ban ƙare ne sai azumi ya ƙare. Mun gode. Ta sannu. Malami farko Sunana Ismail Shuaibu. Malam Ismail a matsayinka na musulmi idan aka fara azumi wani irin sauyi ne kai azumi ka kama a rayuwa? To masha Allah a gaskiya watan Ramadan wata ne mai albarka, wata ne mai tsarki, kuma a matsayinmu na musulmai ba mu da watan da ya fiye muna watan Ramadan. Shine gimshikinmu, shine kuma watan da an ka saukar muna da Qur'ani mai tsarki a ciki. Sai in ce yana ka sauyi da dukkanin musulmi. To musamman ma ni a gaskiya idan Ramadan ya zo zan samu kaina a natsace. Ni ka gare a na farko wani lokaci ko ɓangaren jikina zan samu ƙarin lafiya da kuzari da makamantan haka a wannan wuni da yunwa da nake yi da sauransu. Da dukkanin kuma musulmi na duniya masu azamta wannan wata na Ramadan. To ni da kira da wanda zani da ɗan uwana sai dai in ce yana da kyau mutum ya rinka ƙoƙarin in wannan wata ya zo ya gani shi ma ba a bar shi baya ba game da ibada Ubangiji, game da kuma yin shi azumin Ramadan ken, saboda alheri ne kuma rahama ce, sannan kuma yana ƙarin lafiya da jikin ɗan adam. Gaskiya fisbillah ko a cikin wani yanayi nake na matsala na rayuwa idan Ramadan ya zo ban da fargaba, saboda na san da izinin Allah wannan watan ba zai ƙare ba Allah bai shaye min wannan kuka na ta ɓangaren abin nan da ya dame ni ba, saboda kasancewa shi wata mai albarka, wata mai share hawayen bayan Allah wanda duk zai dage kuma da roƙon Allah a cikinsa. Misalin da zan bayar shine ko akan yanzu kasuwanci da ya ɗan dakata kaɗan. To idan watan azumi ya zo sai ka ga in ba cikin farkonsa ba ko a ƙarshensa ko a tsakiyarsa za ka ga in kana cikin damuwar ma rashin kasuwancin nan da izinin Allah kana haƙuri kuma kana roƙon Ubangiji za ka ga abu ya zo cikin sauƙi. Bukatun da duk kake so ka biya za ka biya su, don ni ya faru a gare ni. Na ga hakan ba so ɗaya ba so biyu ba, kuma a koda yaushe idan Ramadan zai zo murna nake Allah ya kawo shi, ko da aka si ina da wani guri na da nake so in samu a cikin wannan lokacin. Allah da ikon shi sai ka ga na samu albarkacin Ramadan.